to mu abin da nake faɗa a nan, iyayen yara su sani cewa 'ya'ya amana ne. Jiyan nan ni da kaina da yamma na fita na je masallacin Alfurqan, na wuce ta kusa da Daula Hotel, na bi ta filin su kwana ga abin da ke faruwa. Wato abin da na tausaya wa yara na gani ga su can akan gini da gudumomi, wato wani bai ma tsoron ya surmuyo ya faɗo ya rasa ransa, da ƙarfi yana ta duka, yana da saya, yana ƙoƙarin yanke rodi. To wallahi sun matallahi mutane su sani babu abin da yake bala'i a kwanciyar kabari irin haƙƙin bayan Allah. Na farko ya kamata mu sani cewa ba fa yaƙi ne aka yi tsakanin kafirai da musulmi ba, balanta za a ce an samu ganima. Ko da yanzu a kadara a ce runduna biyu ce ta musulmi suka yi ba ta kashi, to wannan bai halatta a ci ganima ba. Ai lokacin da aka yaƙi tsakanin sayyidina Ali da sayyidina Muawiya, mawqi'atul Jamal, an rasa rayuka, har khawarij tabbadaddun bayi suka zo suna zargin sayyidina Ali cewa ya za ka yaƙi ka ci nasara kuma ka ƙi kama bayi ka ƙi ɗibar ganima. Sayyidina Ali ce to shikenan, tunda kun yadda a kama bayi, wa yake so na bashi umma na Aisha ta zambai wasu a cikin ku? Dole suka yi shiru, tunda a lokacin da Aisha da Talha da Zubair suna bangare daya, sayyidina Ali na bangare daya, Allah ya kare da gare su gabaki daya. Almuhim, ko da musulmi biyu suka yi fada, to baya halatta wani ya dauki allurar wani ya ci. Ballantana abin takeici yadda labari ya zo min, akwai matasan da suka je wasu kantuna, su masu kantuna sun ji tsoro kada ruso din nan ya zo, tun jiya suka daddebe kayansu. Matasan nan suka je cikin dare suka sare kofofi, suka ciccire tagogi, wasu hadda fankoki da dukkan abubuwan amfani, wai sun ci ganima. Wallahi duk wanda ya ci wannan haramun ya ci wata balbal ya ce. Kuma ko da za ka samu abin da ya kai miliyan, to ka shirya ka ga yadda Allah zai tambadar da wannan abun, ba za ka ga albarkarsa ba. Kuma duk wanda ya zama wannan shine halinsa, wallahi zai ga yadda rayuwa za ta yi da shi. Wato duk mutumin da ya zamo so yake ya sha jinin wani, so yake ya zalunci wani, wallahi rayuwarsa ba ta kyau, wallahi baya ganin da kyau. Mutum yana ganin cewa ya ɗebo wannan mai dukiyar nan, baka san wahalar da ya sha ba, ya tara dukiyar nan, ya ririta ta har Allah ya kai ta wannan matsayi. Ka zo dare ɗaya, akwai wanda aka ce sun je ma sun faffasa shaguna, masu kayan ba su ɗebe ba, duk suka sace suka tafi. Wallahi naga wani mara mutunci aka nuna mai zaka yana wayata, hamdala yake, alhamdulillah, haba mun gode ma wannan lokaci, mun gode ma wannan lokaci, mun je mun fashe waje kaza, tsora waje kaza, tsora waje kaza. Wai musulmi ya faɗi wannan, kuma wai yana jin abin da ya daidai yayi. To wallahi wanda suka yi wannan su ji tsoron Allah, kuma su jira abin da Allah subhanahu wataala zai yi musu. Zaluncin bayan Allah bai kai dan adam ko ina. Kuma Allah ya sani, mun faɗa, wanda yakan tattauna da ni na sha faɗa, wallahi gwamnatin da ta gabata na yi Allah wadai da abin da ta yi na cefanar da filayen makarantu da asibitoci da sauran muhimman wurare. Wallahi na yi Allah wadai da wannan ba sau ɗaya ba, domin inda a ce duk gwamnan da ya zo haka yake yi, to duk shi wanda ya yi wannan ɗin ko tafi ba zai samu ba, ko ɗani ba zai samu ba. A ce duk wanda ya zo, abu ne mai muni. Kai duk wanda ya san tarbiyya, abin da ya sani, matasa ba a rasan masu da filaye. Ana so matasa su samu filaye da za su yi guje-guje da tsalle-tsalle da motsa jiki, ya zama ainihin ba a samu tushewa ba. Ba daidai ba ne a ce haƙoƙi na al'umma an gididdiba su an sassayar. Wannan duk mai hankali zai Allah wadai da wannan. To kuma a daidai lokacin kuma haramun ne wani bayan ya saya ba sanarwa a zo shi kuma a rasa masa da wannan, ba laifinsa ba ne. Domin shi yanzu wanda ya yi waccan cuta ya gididdiba ya tafi, ba shi ake cutarwa ba. In aka ce an fasa shago an wasa shi dukiya, shi wanda ya gididdiba bai ba san an yi ba, yana can shi yana harkokinsa. To abinda muke shawara ga gwamnati, don Allah ta sami natsatsun mutane mashawarta na ƙware,
su ba ta shawaran yadda za ta yi abubuwa a natsi. Ko ba komai manzo alaihissalam ya nuna mana cewa ita gaggawa akwai nadama a cikinta, gaggawa akwai nadama a cikinta. Kuma wallahi ina kyautata zato shi gwamna na yanzu da zai ga abin da matasa suke wa bayan Allah sai ya ji ba daɗi, sai ya ga ba haka ya kamata a yi ba. To amma matsaloli da suke faruwa shugaban ma bai fiye ji ba lalle bane ya ji, dan galibi za ga na kusa da shugaba masu isan masa da saƙon da yake so ya ji ne. Amma wallahi za ka tausaya wa bayin Allah, wani jininsa ya hau, wani ciwon zuciya ya kama shi, wani kaza a sakamakon irin waɗannan abubuwan. Ni na tabbatar da cewa wani ya karye kenan sai kuma wani abu daga Allah. In aka ce an rushe gine-gine irin na filin sukuwa, irin sun Daula hotel, dama ba komai a ciki. To amma abin tashin hankali shagunan mutane, wani wallahi sai ka samu haɗaka ce shi da wani sai ka samu tun safi har zuwa yammaci bai iya kulla biyan bukatarsa ta wannan wani maleji ake, to kuma sai zama ya rasa gabaki daya. Wallahi akwai abin tausayi. Don Allah shawarar da muke ba hukuma, tana da iko ta ɗauki mataki abin da ta gaba daidai ba, amma na farko ya zama akwai sanarwa. Duk wanda aka san wuri ne da shagunan nan da kaya, a ba su notice cewa mai kaya ya kwashe kayansa, mun bashi daga nan zuwa awa kaza. Kaga shikenan mutum sai ya kwashe kayansa, wanda yake jin zai cire fankasa da kyaurinsa ɗebe cikin ta bace abin da ta ga dama. Amma dai a ce babu sanarwa, sai dai mutum ya zo ya ga filin wuri, wannan abu ne mai so sarai. Wallahi akwai wanda an turo min kilif ɗinsa, shi yana daga cikin wanda suka yi uwa suka yi makarbiya suka zaɓi wannan gwamnatin. Ya faɗa ya ce mu muka zaɓi gwamnatin nan, amma idan ka je a sharɗin da yake ɗurawa da tsinuwa, wallahi malam abin ya yi yawa. To irin su Allah shi ya san adadinsu. So abin da muke faɗa kamar yadda muka faɗa, wallahi mun yi Allah wadai da cefanar da filaye na asibitoci. Allah ya sani shi ne shaida, ba tun yanzu ba. To amma ba mu aka shawarta bai aka yi. Da za a shawarce mu za mu ce kada a yi. Dan abun ba wai gari ba, hatta ƙauyuka sai ka samu filin bal na ƙauye an cefanar da shi, burtali an cefanar da shi. Duk abin da ya kawo mafi yawan ta'addancin da muke fama da shi, yanke burtalai a yi gonaki da su. Fulani za ka samu shanun nan nasu da su suke rayuwa, su ne kantinsu, su ne gonarsu. To kuma burtalai ya daga cikin abin da Fulani suke samu su ainihin tafi da shanunsu su samu abinci. To duk sai aka matse su, aka yanke, duk in za su bi sai cikin gonaki, sai aka samu fada tsakanin manoma da Fulani. Kuma wallahi duk hukuma ta sababa wannan. Inda ba a yanke musu burtalai ba, ba za a samu wannan matsalolin ba. So abin da muke faɗa, ko da an yi abin da ba daidai ba, to idan aka zo kuma sai a yi gyara ta hanyar daidai. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan hukumomi namu Allah ya tsinka yadda su ga abin da shi ne daidai, ya ba su mashawarta na ƙwarai domin su yi daidai. Wallahi so muke su tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan wanda suka samu asarar dukiyoyi, Allah ya nuna kama sun fi alkhairi. Ya Allah ka shirya mana matasan nan namu, ya Allah ka gyara mana zukatan matasan nan namu. Wallahi wanda ya ga abin da yake faruwa zai zubar da hawaye saboda bacin rai. Mutum a zo a daka waso so akan dukiyarsa, wani katon banza da safen nan sai daga wasu da kyamare irin na alfarma, wallahi ganin idona, kwano gashi nan dami ba a maganar roduka da aka ɗebo. A ce a cikin garin musulmi 99.9 ake irin wannan. Don Allah idan garin arna ne mai za'a, mutum bai jin ƙaiƙayi a cikin ran sai je ya duma waso su akan dukiyar musulmi dan uwansa. Wallahi ko dukiyar wanda baya sallah ne, ba yakin musulunci ba komai ba, ka je ka dakawa akan dukiyarsa, wallahi sai ka biya shi gobe a kiyama. Ballantana musulmi dan uwanka, kai ta murnan ainihin ya karye, ka dinga farin ciki dukiyarsa ta lalace. Kai yanzu idan wannan ya faru gare ka, za ka yi farin ciki? Ba za ka yi farin ciki ba. Saboda ka muna fata Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya da zama lafiya. Allah ka bamu kwanciyar hankali da nutsuwa,
shugabannin Allah ganar da su daidai, ka ba su mashawarta na kwarai, ka sanya hangen nesa da zurfin tunani a cikin zukatansu. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi